Mr. G guy ne. Sun faɗi abin da ke cikin rai na soyayya ce Zan faɗi abin da ke cikin rai na soyayya ce zaɓin raina. Zaɓin raina. Soyayya da ke zanayo baby da kin zamo sashe na jikina. Jinin jiki ke ce kin kayo yawo kin zagayo har ma zuciya na. Kin faso cikin sa babu shawagi babu shi amma bar batuna. Rufe idan ki zan fito wani sirri tsoro a yau ba zan ji shi ba. Kin fi man kuɗi dukiya tare inda da ke ba zan gansu ba. Dan kina da dumfil da yar shirya karki ma ba zan ganta ba. Zaɓin raina. Zaɓin raina. Na baki ministar mata. Na karba abin bege na. Ke na fi so ki zan matata. Zan nuna maka duk sirrina.